ashe. Alhamdulillahi na gode Allah wani hali, kai ne ka ban baiwar waka yau nake bana fari. San tura sako na ya tafi du kasar da addagari, idan ya je wata rana sannan zan zama mai alfahari. Naga abokai naga yan uwa naga masoyana, duk wuya da ransi su ba sa so su ga kukana. Inda rai da rabu wata rana zana zo mu gana, mu zauna da juna har mun yi zama na amana. Zama na amana, zama na amana, zama na amana, zama na amana. Idan baka sona ka sani wa'yansu na sona, idan baka yi na ka sani wa'yansu na yi na. Oho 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 oho. Banizagin kowa Allah ka gani, ka gani. Bana kushe kowa Allah ka gani, ka gani. Rayuwa ta fa nake sabaga ta fani, ga abun da bai shafan ba bani bashi ka gani, ka gani. Allah nake roƙo ka sa na kai sako a gurin masoya masu ƙaunata, ya Allah ka sa na kai sako. Idan na doka gangata na buga su za su sauraro, sun ce da ni Yusuf babban yaro na zamo ƙwaro, na zamo ƙwaro, na zamo ƙwaro, na zamo ƙwaro, na zamo ƙwaro. Ku zauna lafiya in samu yi waka kafiya, ba mu ba jan fada in ka ja can ka yau lafiya. Masada mun wuce sai dai ku biyo mu, sai dai ku ga bayan mu. Mu rabbi so mu wuce sai dai ku bayan mu. Aha.